La kun ga wani kwai wannan kamar kwan kaza wannan ai kwan salwa ne kai ƙarya ne shi kwan salwa yana da rodo-rodi wannan kuma daga gani kwan jimina ne ku duka sa karkaru ne wannan ai kwan talatala ne ƙarya kake ba haka kwan talatala yake ba kwan talatala yana da laushi sannan kuma yana da girma sosai kuma in ka je kusa da shi zaka ji kukan talatalo wannan yafi kama da kwan kaza kuma ai bai kai aka girma ba wannan kwan jimina ne ha ba dai kwan jimina ai katoto ne wannan daga gani kwan salwa ne kai kwando kwaron kwatsan ka sake cewa kwan salwa ne sai na fiya e ka da mari inji uban wa yace maka ka kwan salwa yake wannan kwan talatala ne to ga shawara mu dauki kwan nan mu shiga cikin gari mu tambaya duk wanda ya san sunan kwan me wannan ya fada mana kun ga daga nan sai mu je mu sayar da kwan mu raba kudin ko ba gaskiya ba gaskiya ka kawo shawara mu bar wannan gardaman kawai mu shiga cikin gari mu tambaya to yanzu waye zai dauka kai kwando kai ya kamata ka dauki kwan nan tunda kai ne karami a cikin mu wa tab alquran bazan dauka ba ka ba kwando ka dauka mana alquran bazan dauka ba kai ka dauka mana lahira sai an mata gayya haka kurin ku kashe ni da tsakar rana alquran gwara ku yi ta duka na in san cewa da an ba kaunata kuke ba shikenan ni bar na dauka Bismillahirrahmanirrahim yawa shikenan magajan gudu ka ga jangudu amanar kande na kan daba da kanka asare ka je gida ka ce ya fadi na kan da me komai dozin amma banda mata zan shanka dutse har tunda kai min kirarin na arada ka shi kyauta an jima ka zo gida ka karbi burodi jangudu wata gardama za ka raba mana wannan kwan mu ka tsinta wannan yace kwan jimina ne wannan yace kwan talatala ne wannan yace kwan zabo ne haji sa karkaro har inda fada muku to ni me a kaso na a shiki kai ma da kai za a raba kudin an siyar shikenan yanzu na ji daidai an harbi fulani a tsakarka to faɗi kwan me a radu wannan kwan doki ne doki amma baka da hankali doki daman yana kwai I a radu in kuma ba kwan doki bane to a radu kwan jaki ne ko dila wato ainihin ku subscribe da mini subscribe sannan ku danne wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dole sabuwar ɗauka